narece da girman Allah bai yiwa kamar mu dai Allah wani ni da na kanu hidimu shi na rici wallahiya ba lahiya ba sha rubutu wallahi ko bugu ina yi narece da Allah ko matsi in buge bakin ciya ma in ban da renan wayo da bata mar irili dukkan dalibai na ana kwasa ana ta haɗa su ƙasar India wai mu a ce wai daliban mu tsawon wata shida babu batu babu labari ko shi alƙawali na yau daban na jibi daban don abin da aka na guzuri na tattara na aje yaren ga sun haɗe ina nan cin ma gani to chairman din local government din ku ba irin namu ba eh haka na saboda mu abin da ka son ka sani eh Muhammad Lamido Musa dan Dubai eh wallahi duk yobe babu chairman din local government iri nai la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim domin shi dan Dubai da ka gani babu abin da shi hake shi in ba al'umma te ba ba shi samu kudi shi aje shi cikin aljuhu ne haka kadiba haka ne chairman na honorable local government taimakon da shika wa al'umma ya kwashi dalibai da tarmawa local government har India duk sai karatu to san wani al'umma su to wallahi ayi hurhure na rantsi da girman Allah ayi hurhure ayi canje walla dami ah dami za a canje mu mu kwashe mu koma can ku kwaso ku dawo nan wallahi labari na ban gane ba Allah bai taimakon mu shi ba mu Muhammad Lamido Musa dan Dubai a matsayin chairman din local government wai a ce abin ga kai mu tsaka sa wani abu mu hotan mu yanzu ubangiji sarkin sarauta ku je ga shi ka bida ta sanata Allah ka cishe shi ya mati alhamdulillah amin ya ci insha Allah kiran mu ummatar mu local government haka mu haɗu kon mu da kwarkwatan mu mazan mu da matan mu tabbas mu zo mu samu mai girma gwamna wallahi mu roƙe shi dalili da Allah tabbas dalili da Allah amin dalili da Allah shi taimake mu shi tsaya muna Muhammad Lamido Musa a matsayin sanata na Yobe ina hake na ne cewa shine chairman din local government yayi haka ya tabbata al'umma ta balle shi na sanata kai kai in ma haba shi an ka tsaya su ba wallahi akwai rigima zanga zanga na race da Allah akwai ta wallahi da taimakon ka ba shi an haka ba yoshi na mutun ka zama dan rije kuka mar tsatsan bakin ciki kulbatan hasara a ce ba a magana kamar irin wanga chairman namu to kai Allah dai me yaro na ta ga al'umma Allah zawaka amin